Karamacin alhamdulillah ga wanda ya tuwo tun daga Najeriya ko? Tun daga Najeriya da kafa. Watan ka shida da kafa zuwa Saudiya. Alhamdulillah ga shi ya zo daga Sudan. Daga Sudan. Daga Sudan aka soke shi ya to. Alhamdulillah ga shi ya iso. Masha Allah tabarakallah masha Allah. Ya shi ya shigo daga Najeriya ya to a kafa zuwa Saudiya watan shi shida. Wai waye daga ciki wannan ko wannan? Wulaƙanci da ke ji ko? Malam kai kan tambaye ka Allah ya hakuri. Asali kai ba Kano ne ko kuwa? Lafiya. Lafiyan bare bare. Na kaman yaran Arago ne. Daga Nasarawa yake. Yawwa na ga alama ai. Ni alago ne. Yawwa to mun aiki ne da wani mai kamfanin abin nan shekara 10. Masha Allah kaga keken dan shi ne. So da shi wata shi shida. Nake wannan ko ba Kano ko dan lafiya. Oke dan lafiya ne. Dan lafiyan bare bare. Barkanka da zuwa. Sadu da kokari wata shida. Alhamdulillah.